masoyi na san ka yana ruɗina, kar daga furta kalmar rabuwa babu bajinta, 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 bajinta. Ki bar wanga mutum da kike hanyar ki, ni zane da mayaudariya kin cuci raina, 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 raina. Masoyi na kar ka guje ni, idan kai haka zan samu sukuni. Ciwon zuciya ba shi da magani, in ka guje mini zan iya rasa rayuwata. Ka tausaya mini dan kar da ka jefa ni a koma, a koma. Kin ci amanar ruhi da jikina, kin bata mini lokaci kin nuna halin da kike a gaishe kika nuna. Ba zan yara da ke ba kuma ki kama gabanki, kar da ki sake furta mini kalmar so ki jima, ki jima. Kai kaɗai ne masoyin da na baiwa, jaragamar jiki kai mini garkuwa. Kai afuwa don Allah ka yafewa, ina son ka, ina son ka, ina kaunar ka. Kai ne bugun zuciya, kai ne na hannun dama, dama. Masoyi na san ka yana ruɗina, kar daga furta kalmar rabuwa babu bajinta, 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 bajinta. Sun jaddada muke kalma ta ƙarshe, akwai tazara a tsakanin ma'ashi. Bayanin da nake kar da ki rushe, bayanan da nake maki in kin gamsu, ki hanyar ki na ta wake gane da makoma, makoma, makoma. Dan Allah ka ban dama ta ƙarshe, ka dangare da na sakar da ki rushe. kar da ka min haka ka tsayar da numfashi. Zancen nan da kike ban san jin shi, Kai afuwa masoyina ko in gashe kaina. babu ruwa na kadirar kici sai ki ɗauka, ki ɗauka. Masoyina san ka yana ruɗina, kar daga furta kalmar rabuwa babu bajinta, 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 bajinta.